dare zoli kafe nake samun kuzari shi nake rikewa da je dukin da zani zoli kafe kusa ku samu kuzari bani da sala ganda ba ta rike ni dare zoli kafe manya tusha dare zoli kafe jimana kane me yake faruwa jikina ne yayi week da yawa ina sauran gaji Gabi na san me damuwanka. Rizoli cafe shine maganin matsalarka. Rizoli cafe. Rizoli cafe. Rizoli cafe shine shana. Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gabobi, Rizoli cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin. Rizoli cafe shine na daya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Rizoli cafe. Coconut, pay the strawberry, repay the banana, repay the vanilla, ga kuma na yara. To hajjaji kuwa porridge pa ya dauso. Kai yakin rufai da gas nan babu abin da babu. Ga kuma bread. Ga bread nan fa ya haɗu. Kai babbar mantuwa. Mantuwa kuma hajiya. Kwarai da gaske. A kai yakin na rufai da. Ban ga rufai da table water ba ina yake. Gag. Na da na. Ai rayuwar duniya sai da ruwa. Ruwa kuma irin na rufai da. Hajiya aike. Kin ga shi. Rufai da premium table water. Ina zagaya yawo ƙasa ƙasa. Ina sha ruwa iri iri. Amma tantanake ban taba jin ruwa mai daɗi irin na rufai da ba. Ruwan zanzan kadai yafi na rufai da daɗi. Dan Audu kenan. Ka faɗi gaskiya. Bana taba rabo da ruwan rufai da a gidana. Saboda baki na gaba ɗaya sun saba da shan ruwan rufai da. Alhamdulillah, ruwa shine rayuwa, musamman ruwan rufai da. Rufai da premium table water. Mafi mishkila. A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin. A koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya. Glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan. Zinaria Skin Care. Mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa. Product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki. Wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara a cikin farashi daidai aljihu. Zinaria Skin Care. Baba Dan Audu. Ba koshi bane kake kwashe wa yara abinci? Ai ka san abinci ne na kula gidan masu kuɗi. Dandanan dama. Ah, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai. Dan kadi wannan wani irin sinadarin girki ne haka? Dahir kori shine sirrin girkin kowace ƴa mace da ta san kanta. Dahir kori shine dandan da yake gyara girki bayan wan kudin da aka she masa ba. Dahir kori mafi mishkila. Dahir kori shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shine sirrin girki a gidana. Dahir kori mafi mishkila. Sai ya zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir kori. Dahir kori ne muna ki a yau. Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir kori.
shashi amun share fai da drinks namu ne amun sha yara wannan shirin da zaku kalla kamfanin Rufaida Got ne suka dauki nauyin kawo muku shi Waje mana? Tsaya nan. Ofisa. Ofisa. Minti ɗaya dan Allah. Me kuma ya faru? Ofisa. Dan Allah an gaya muku dalilin kawo ni nan akan abin da ake zargi na? Fiyade da kashe yarinya karama ta hanyar ba ta maganin zubda ciki. Dan Allah ku ji kaina ofisa dan darajar ma'aikin Allah ofisa ku ji kaina ku taimaka mu kaga ni fa ba abin da zan iya ma akan wannan case din baka ga mukami na bane to wannan laifin naka ko IG na kasa na yan sanda ba zai iya fitar da kai akan case din fiade da kuma kisa ba ofisa ba maganan a fitar da ni nake yi ba ni ina maganan ku rufa min asiri ofisa ba na san iyali na ne su ji wannan abun asiri asiri da ne ba sai a tona dan Allah ofisa
wannan kuma sai ka ga ya DPO ba ni da damar da zan hana kowa fada abin da ya sani. To officer ka taimake ni mana ka roƙa man DPO akan asirranta ko kuma inda hali ni ka kai ni in ganshi sai in roƙe shi. Ba damuwa, zan hana fada ko wani officer su fada iyalanka. Na gode ranka dai. Na gode Allah ya saka da alheri. Me na godiya? Dole ka san cewa asirinka zai tono saboda dole magana sai ta je kotu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kaina. Allah ka rufa min asiri. Allah ka rufa min asiri. Inspector. Sir. A boye. Case din nan. Bana san a fada kowa. Ban san kowa ya sani. Okay sir. Make sure a rubuta station diary. Amma ranka dai waɗanda suka yi ƙara suna da mun fada kowa abin da akai. Bayan da muka iya da wannan, amma mu ta bangaren mu za yi masa febo. Okay sir. Na gode ranka dai. Kamar shi sai. Okay sir. Kun yi ku fada mana abin da yayi. Kuma sannan kun zo kun dauki mutum yana cikin iyalansa. Kaga, wallahi dole sai kun fada mana meye. Ranke ya dade. Ba kowane irin laifi ne ake fada ba. Zargi ne ake kuma bai musa ba. To ku fada laifin mana. Ai kun san menene kuke zargin sa da shi? Sumayya. Ki haƙuri. Ki jira gobe za a kai shi kotu. Idan aka kai shi kotu, duk abin da ake zargin shi za ki ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin har ya kai sai an kai shi kotu? Bismillahi wa ni'mal wakeel. Dan Allah umma ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ranke daɗi. Shin babu yadda za a yi lamarin nan kar ya je kotu? Bayan da za a yi, dole sai an je kotu. To ku faɗi koma menene mana? Koma menene fa ni ya kamata ya sani saboda ni ce Esther, jininsa ce ni. Koma me zai faru ni ya kamata a faɗa wa kuma saboda ni ce zan tsaya masa kowane irin hali zai shiga. Me ya aikata? Hajiya, ki haƙuri. Ba tun da ya ga miki ga abin da yi, dole sai an je zaki duk abin da yi. Wallahi babu inda zan je sai kun faɗa min me yayi. In ko ba haka ba zan kira lauya na yanzu nan. Ba inda za ni. Sumayya, tunda kin da muka ji abin da ya faru kuma kin ga mahaifinki ne, za ki iya ki same shi wataƙila ya gaya miki. Kaga officer, Allah idan goma ta yi, Allah ka ɗauki sunayen kowa da kowa, su kuma Allah ka salame su tafi. Ka ji? Ina ji zan zagaya nan wurin mai indomi ɗin. Wallahi sai an faɗa min abin da mahaifina yi. Idan ka ba haka ba yanzu nan zan kira lauya na. Audu. Audu ban san irin godiyar da zan maka ba. Kai tattaki ka kawo min bayani da na daɗe ina saurin ji shi. Haka kuma ka ɗauko shatar mota ka kawo ni har nan. Mayau gurin ga su kakawon guri na alfarma. Ga abinci na alfarma. Ɗan Audu, me ka cika abokin zama mutumin kirki? Yuri, Ɗan Audu. Yanzu kai a tunaninka, duka a banza nake maka wannan hidimar? Ba a banza ba ne, na san ba a banza ba ne. Ai ka yi min ne saboda mutuncin da ke tsakani da kai da zumunci da kuma tausayi na da ta Hafsa. A kan wannan kadai sai in fallasa sirrin aboki na amini na shakiki wanda muka yarda da juna 100%. Kai dai cika za ka sha lemu, ni na kira ka ni kawai mai harka ta zai.
arziki kware kuwa nan audi wacce harka ce wannan ko ka fi so a kyale ka can ka ci gaba da rayuwa irin wacce kake yi wacce ne zai kirki ma baka da ita ina ina nan audi ai ka san na ina cikin rayuwa na ga rayuwa abinci ma sau ɗaya ake samu wale su wannan rayuwa ina to wallahi a wannan harka da nake gaya maka kana shi idan wannan harka ta samu idan muka yi ta baka koma Lagos da kuɗi ba wallahi sai ka juya da akalla ba kasar kai samu da miliyan 5 miliyan 5 ai idan ma muka ci sa'a harkar ta yi mana yadda muke so suka biya diyan nan wallahi dan miliyan 50 din nan sai ka juya da ita to ya ya lawyer ya koyi da lawyer mun yi magana da shi ya ce gobe insha Allah zai zo amma abin da ya fada min shine in yi kokari idan ya zo ya fada masa komai abin da ake zargin sa kai ya boye masa Sumaya ne sai nake ga ya kamata ki shiga ciki ki zauna ki tattauna da baba yes saboda sanin abin da ya aikata shi zai taimaka a san ta yadda za a taimaka masa ina so a arkaya kake biyo ni bari in je ni kai okay rikayya amma wa kike ganin zamu kirawo yanzu akan wannan magana ko mu kirawo sarkin waka domin shi ya san manyan mutane da yawa umma ni na fi tunanin me zai hana a kira Aliyu eh mana Hajara saboda idan har Firas zo ya san da wannan magana ni na tabbatar zai sanarwa mahaifin shi shi kuma mahaifin shi zai duk abin da ya san zai yi ya ga babara ba ya fita anan wajen haka ne Rukayya ki kirawo shi yanzu ki sanar da shi halin da ake ciki domin duk abin da ya samu Sumayya shi ma yanzu ya shafe shi amma sai dai in kira miki shi sai in baki shi a waya Rukayya na san cewa kina fushi da Aliyu akan abin da ya yi wa Umar amma ki yi hakuri ki manta da komai mu fuskanci wannan matsalar kirawo shi Hello Presdo kana ina ne Assalamu alaikum wa rahmatullah sunana Abdullahi Yunus shugaban cibiyar magani na Kashful Alil ina masu fama da matsalar sikila watan borin jini Kashful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila za su yi amfani da shi kuma a dace kamar yadda wasu da dama suka yi suka ji dadin magungunan wannan cibiya su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba bayan ziyartar wannan cibiya kwalliya ta biya kudin sabulu binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 dake faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu bukata ta bangaren sha'awa wato istimna'i domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai bukata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta daga kan maza har zuwa mata cibiya ce da ta kware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama ku jaraba magungunan su domin samun waraka daga dukkanin matsalolin ku za ku same mu a Maiduguri babban layi daidai masallacin Yarbawa saman Bene shago mai number 1 a cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza shago mai number 100 dake kan titin Zuru Road daura da Sahat Store a babban birnin tarayya Abuja muna kuje Tipa Garage titin Union Home cikin P&D Plaza a jihar Lagos muna Owo Street Morikas cikin Agege sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza A cikin garin Katsina muna kofar Kaura daidai Riyadul Quran cikin Aminu Dan Baba Plaza
sannan a garin Kaduna muna hayin rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala dake Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa dake bakin kasuwa. A Jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rum Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta Jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah, a charger nake so. Na yi amfani da charger kawata ta cika min waya ba tare da bata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai anan ta sai charger. Gaskiya ne. Ga wannan. Gaskiya wannan ba ita ba ce. Ai, in dai kin ga tambarin Max a sai so da sati. Kawai ki amfani da shi. Baki da matsala da wannan. Ba an power bank. Har ma power bank kuke sayarwa a wurin nan ban sani ba. Kware kuwa. Muna da charger Max. Muna da AirPods Max. Muna da power bank Max. Sannan muna da charger mota Max. Duka nau'ikan charger. Bangaren iPhone da Android duk muna da su. Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan inda kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka hada mun. Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a koyi. Ga masu sari a tuntube mu akan shago mai lamba IO5 layin Al-Azhar mai karamin plaza dake kallon Malam Kato Square, Niger Street a kanan mutadda. Max Accessories, muna da kaya masu sauki da inganci. Malamin sabu ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin sabu mai rukiya. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabiu, mai maganin shedanu wanda ke Maradi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu ba AS ka. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauki. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na bakin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai bakin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, bakin iska cikin jikin shi, zai ji faduwar gaba ko zanzana ko yayi wani ƙara ko ya fadi, saboda ya ga abinda ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne, kuma haka Allah ya halice ni. Ban koya ba, ba a koya mana ba. Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne, to da farin kana iya zuwa likita, asibita a duba ka. Idan an ga ciwo, a ma magani. Idan baka ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai, ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda za ka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take, a gaya maka nan wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai kokari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma, mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke kasar waje wanda nesa sake, su da kasa ake musu. A take da ƙasa za a yi magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take, in Allah ya so yarda. Duk ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Akai in ga mawani, akai in na garo ne, shi zai gai. Labarin da zai gai ku kaɗai ku san shi, sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabiu ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kadai. Ni ba haɗa aiki na da wani. Wani aiki? Maganin bakin iska ne kadai ake yi. Sumayya ba ni da wacce ta fi ki a duniya. Babu. Sigh.
wannan dalilin ne yasa na kasa boye miki komai amma na rantse miki da mahalicci na abin nan da ya faru kaddara ce kawai ta galaba a kaina shi yasa bazan boye miki komai ba wallahi to yanzu wannan abu babban laifi ne baba ni ban ma san ta inda zan bullo da shi ba wallahi na sani Sumayya amma ina ga idan kika je kika same Juma ke da shi idan kika roke shi ke da shi in aka yi nasara Sumayya sai ya yafi kila ma ba sai an je kotu ba Sadan zargin fiyaɗe ba wai laifin mutum ɗaya ba ne ko kuma wanda aka yi wa. Gwamnati tana da haƙƙi a ciki ita ma. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Kai cuna. Wato, babu abin da yake tayar min da hankali irinki. Irin yadda sunanki zai ɓaci. Da yadda za a yi ta yama ɗiɗi da ke wannan shi ne babban abin da ya fi tayar min da hankali. Ki yi haƙuri. Amma wallahi da ni kaɗai ne. Ko zai dame ni ba zai min irin wannan damuwar ba. Laifi ne ƙila ƙoƙai min hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai. Amma babban abin da ya fi damuna ranar da za a kawo ni kotu Sumayya ga ki na kallon idanunki ga sauran iyalina ga ƴan jarida a ce an yanke wa mahaifinki hukuncin kisa da fyaɗe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ni mai dawo da ni cikin rayuwarki ne, me ya kawo na in ɓata miki suna? Hajiya Sumayya, a yi haƙuri a je waje ko? Sumayya. Wannan tattaunan da muka yi da ke, ke kaɗai ce a duniya ne da na gaya miki sirri. Kuma haifi yake kattan shi abun kunya ce ni da ke Sumayya za ki rufa wa mahaifinki asiri yawa Sumayya ya gaya miki abin da yake faruwa Ba abin da ya gaya mun. To saboda me bai gaya miki ba? Kuma kawai ya ce min zarginsa ake da abin da bai aikata ba wasu mutane da suke hassada da shi. Kawai saboda sun ga ya samu canjin rayuwa. Waɗanne mutane ne? Umma da Allah bar maganar nan sai gobe mu tafi kawai. Sumayya, kin ga? Me yi sauri mu je gida? Saboda na riga na kira Aliyu. Kin gana kira shi tantaz na faɗa mishi ya ce zai ta host station ɗin ya same mu. Na ce mishi ba sai ya zo ba saboda mu ma sun sallame mu sun ce mu tafi gida. Rikaki me yasa kika kira Aliyu? Kin ga Sumayya, dole mu kira duk wanda muke tunanin zai iya taimako mu tunda mu mun gagara yi wa kanmu komai. Hajara. Kwai menene haka tun ɗazu kike tafa min danne dannan waya kin kikice komai. Umma ina chatin ne akan wani al'amari. Ji ta dan Allah. Wani al'amari kuma ya wuce wannan al'amarin da muke ciki. Muje kenan muje. So na taimaka maka na rufa maka asiri
kuma ta wurin kanka yasa kai ta yi mun musu kamar baka san wane ne ni dan Audu ba yanzu dawa ka faɗa mu wannan magana babu wanda muka faɗawa kuma babu wanda zan faɗawa amma idan kayi biyayya akan abubuwan da muka tsara da kai ashe kai ne ka kashe min ya ta Hafsi wallahi da ba dan dan Audu ya rarrashe ni akan wannan abu da za mu kawo maka nan gurin ba ta da hannuna zan kashe ka akai dodo na jujume wace irin magana ce ne wallahi sai kace baka san inda muke ba a'a na roki Juma ya rufa maka asiri kuma ni ma zan yi gumin da baki na ba san ga ya kowa wannan magana ba to za mu tabbatar wa da alƙali cewa kuskure kai shi kuma Juma ya ga ya alƙali da bakin sa cewa ya yafe maka na san in aka bi wannan hanya gaba ɗaya abun ba zai wuce a ce ƴar ko tara haka da ɗan ɗauri haka ba amma ba zai ta'azzara inda kake tunani ba to yanzu ina roƙon ku dan Allah kada kowa ya san wannan maganar saboda mutuncin iyali a'a babu wanda zai sani daga mu sai kai sai Allah ko ba haka ba to amma fa kai ma sai kai wani abu ko ba haka ba to me zan yi yawa to ka sa ƴarka ta samu ko da miliyan 25 ce ta kawo mu sai mu san yadda za mu miliyan 25 ba ƙaramin 5 ba ƙananan kuɗi ba ne ina za ta samu su wai dan Allah kai na ce ka bayar baba kai na ce ka bayar ba eh to shikenan idan ba za ka ce yi mata magana ba ba ya kamata ka ce ta bayar ba eh ka faɗa mata mana ka ga yadda za ta yi ta samu kuɗin a'a kai da baki sai ka gaya mata ka ce kokari muke yi mu tsamo ka dan a wanke ka daga wannan zargi laifi ne fa ni kisan kai kai ake magana in ko kuma abun nan eh to shikenan tunda ba za ka gaya mata ba kar ka gaya mata zo mu tafi don Lado Allah zo mu je dan Allah zo mu je a dan Audu eh ko kuma ko kuma tuni na kaga wani kyau da kai fuskar ka tai shar abun ka sai wani shining kake yi kaji mutum to so kake lalace a dan Allah menene secret din ne ya kamata mu sani ai sai ka ce ba kai bane wannan lukuman din nan da aka kasa shi waje biyu ni din ne dai kira ni ni din dai kaji fa wallahi da da ne ka faɗi wannan maganar wallahi sai dai a watsi a taron nan amma yanzu ko a jikin sa wallahi alhamdulillah ko ba ko a jikina ba gaskiya fi sabilillah ban taba samun nutsuwa a rayuwata ba kamar yadda na samu kaina a wannan karan wallahi zuciyata fast take ba ta matsala a ciki ba na da wani tunani banda tunanin Allah sai kuma tunanin iyayena zan bu in faranta musu ta matsala bayan wannan wallahi alhamdulillah yanzu ba tunanin su mai yaba na ummi ko suna ciki ba su hana ni sukuni kuma tunanin su baya damuna kamar da to amma menene sirrin ai ya kamata mu sani yanda kai fresh din nan sirrin karatun Qur'ani ne da tawassali da Ubangiji shine sirrin wannan gaskiya wato da aka bani shawara na lazumci karanta Al-Qur'ani da yin sallar dare shine zai wanke min dukkan wani takura da bakin ciki a cikin rayuwata da nayi kar ku so ku ji yadda nake ji yanzu a wannan gaskiya ne sai ku na dage da sallar dare da rana bani da abin da nake illa lazumci kiran Ubangiji idan zan kwanta in yi karatun Qur'ani in na tashi kuma in dan taba shine kawai abin da nake yanzu ikon Allah yanzu ka rufe chapter soyayya kenan ka hakura da ummi da Sumayya eh to na rufe din kam ka san islamically
nima cikin nima ai haramun ne gaskiya haramun ne gaskiya kuma dukkan su an musu baiko a amin ya kenan kaga malle kuma an ga uwar bari to Allah mu gode maka dukkanin su su biyin ina musu fatan alkhairi ina musu fatan samun zuriya dai ba Amin lukuman Allah ba su zaman lafiya Amin lukuman Amin wato lukuman karka ji yadda kake bani tausayi wallahi irin yanayin maganganunka da yadda din naga ka canza a ko kusa aini ba abin tausayi bane dani dai nake abin tausayi amma yanzu ni ba abin tausayi nake complete nutsuwa nake da ita gaskiya ne to amma yanzu abin da ya kamata mu waiwaya baya mu je mu bibi waɗannan ƴan matan da duk suka tura fama-faman su to kaga yanzu a cikin su sai mu yi kokari mu duba wata sai a fito da ita ina tabbatar maka wata kila akwai har yanzu wanda suka rage wanda ba ya auren su ba to wannan aikin ka ne Malam Bello Kabiru kada ai haka abinda nake so bana san gaggawa kamar yadda muka yi a baya mu bar wa Allah zabi duk abin da Allah subhanahu wataala ya zaba mu shine daidai kawai ni ina ganin haka yafi ya sha Al-Hikima cibiya ce da ta shahara a fadin duniya wajen bawa al'umma magunguna akan larurorin da suke damun su. Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye ni Abdullahi Al-Hikima zan zo cikin garin Maiduguri ranar 15 ga watan 3 zuwa ranar 20 ga watan 3 na wannan shekara ta 2023 da izinin Ubangiji. Zan yi aiki na kwana 5 a birnin Maiduguri. Inda daga birnin Maiduguri ne Abdullahi Al-Hikima zan tafi jihar Filato cikin garin Jos inda zan fara aiki ranar 23 ga watan 3 ma'ana farkon Ramadan har zuwa ranar 24 ga watan 4 ma'ana ƙarshen watan Ramadan da izinin Ubangiji al'umma birnin Jos babban albishir a gare ku da kuma babbar dama ni shugaban cibiyar Al-Hikima zan shafe tsawon wata daya a cikin garin Jos a nan Katako Junction a Rabbinallahu Plaza inda zan bada magani akan larurorin da suke damun al'umma duk mutumin da yake da jinya ko wata damuwa ko wata larura yazo ya same ni ne da kaina in ni ne sanadi zai samu lafiya da izinin Ubangiji cibiyar Al-Hikima ba ta saida maganin ta a mota ko kuma a biro ba a samun maganin mu a ko ina sai inda ofisoshin mu suke a tarayyar Najeriya ko kuma lambobin wayar mu da kuke gani na Najeriya ko kuma jamhuriyar Niger ni Abdullahi Al-Hikima ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa duk mutumin da ya karbi maganin Al-Hikima Allah ya bashi lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daga yau tsadar data ta kare Albishirin kuma zada mata a ma'abota hawa yanar gizo-gizo kamfanin DataMax sun kawo muku data mai inganci da ƙarko akan farashi mai sauki wanda kowannen ku zai yi za ku iya samun datar DataMax yayin ku zarci website din mai suna datamax.ng ko ku zarci Google Play Store domin sauke manhajar DataMax ba nan muka tsaya ba za ka iya sayan kadin dinka kana gida a sauƙaƙe za ka iya saka dubu za ka iya saka ti using application din na DataMax kuma da kai za ku iya sayan katin duka jarabawa yaran ku ma'ana waye phone za ka iya yin subscription wato cable TV subscription na TV duk kina ga na ko kana ga a gida ba tare da ka je ko ina ba duka a cikin application namu da DataMax to ma kiyan mu a koda yaushe suna available dan karɓar kuɗin rarrafan ku za ka iya yin recharge card printing ko card data card printing using application na DataMax ko website din na DataMax jin daɗin ku shine namu DataMax a matsar barin mu wa da abokan arziki barkamu da wannan lokaci sako daga cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine Center sunana Ibrahim Suleiman wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar binciken ta akan matsalolin al'aura ga maza da mata kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation
A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsala kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na karancin mani. An-Nur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku. And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of An-Nur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar kasar Kamaru da kuma kasar Benin, cibiyar An-Nur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon office da muka bude a birnin Accra na kasar Ghana, anan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos anan anguwar Agege Markus The Comer Road number 61. Sai birnin Yola inda muka bude office anan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshin mu kuma a fadin Najeriya da Niger jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da office anan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare kai tsaye ka dauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa kai tsaye kuna iya daukan waɗannan lambobi domin tuntubar mu. Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunan mu ne a halattattun ofisoshin mu. SDU Trading Company ga hamshakin kamfanin tufafin Larabawa. Ina masu zuwa Saudiya nesa ta zo kusa ko masu zuwa kasashen Larabawa daban-daban. Ba ruwanku da ticket ko visa. SDU Trading Company muna sayar da nau'ikan dukkanin jallabiyoyi. Irami, taguwa, dadduma don gabatar da addini. Dukkanin nau'ikan kayan Larabawa. Ku sa ku ta tinkaho ku keta raini a kasashen duniya. Ta'al ta'al ma ismiku. Ku ji kuna wahid, isna, salasa, ba tare da kun biya kudin jirgi ba ko na haraji. SDU Trading Company dukkanin zuwan ku wajen mu kyauta ne. Ku ƙara kallon ku da nazari a SDU Trading Company. Mun wuce haka. Kowane nau'in kayan Larabawa daga kanmu an ƙare. Ina shuwagabannin kasashe, ina gwamnoni, ina sarakai, ina limaman masallacin Juma'a da sauran malaman addinin musulunci maza da mata. SDU Trading Company muna gidan gwamnan Maradi cikin kasuwar Kantun Kwari. Babban reshen mu yana nan saman Bene shago mai lamba 1 zuwa lamba 4 da sauran shagunan mu dake kasuwar Kantun Kwari kanan Dagu. Ko kuma ku kira mu akan lambar waya kamar haka 0800 66 08 43. Fahdan ya qalbu barifqan salli ala Muhammad. Yake faɗa mana zargin da ake yi masa, sannan su ma kuma sun kisa ce mana komai dan shi ya roki alfarmar a bar magana as confidential. To ka san there must be a problem a nan ai. Ta ina za mu nema masa alfarma ba tare da mun san abin da ya aikata ba? Ka san mutumin nan mugun baki dace, kuma yanzu mun kai waya da Dr. yake gaya mun cewa sun yi waya da commissioner. Commissioner ya ce masa bai zama lallai a bada belin shi ba saboda abin da ya aikata ba garmi ba ne. There must be a murder orif. Who knows? Wadin jin same shi a ciki. Yana ma tare ma da ƙar sama a wurin. Shi da Sumayya? Eh. To ina ku so in sa minister. There's a problem here. To kinji. Kawai abin da zaki ki taimaka. Ki je ki same shi. Abin da ya ce suka ce suna so. Ki rufa mana asiri ki ba su. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za a warware wannan matsala wani bai ci ba. Insha Allah zan je in neme su. Sannan kuma zan ba su duk abin da suke buƙata in har bai fi ƙarfina ba. Allah shi hore. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kuma malam, da ka bude sun gama ganawa tukunna. Ita din yarsa ce. Ita din matata ce, ina ga izinin normal idan na yi magana. Ok, 2 minutes. Me yasa baka ba wa lauyin da dadi ya turo bayani ba? Aliyu, dan Allah ka ce lauyoyin nan kawai su bar magana na, akwai wata hanya da za mu bi.
ya kamata yi bayani yayi mana bayanin me ya faru wani mamaki da nake menene ya aikata yake koyo ya kashe wani ne ka kashe wani ne Ali ina so fa ka san ni mahaifin wacce kake so ka aura ne ya kamata ka rika tattausa kalmominka akai na sai ka gaya mana me kai ka gane kisan kai kai ko kuma wani kayan sata ka saya Aliyu me haka ka bari mana ki bari ya fada mana me kai mutumi na rashin gaskiya drug dealer ne kai ko kuma menene kai wai me ka dauke kanka ne me kake takama da shi kana ji na zan dauki komai zan iya daukan wulakancin ka amma ba zan dauki cin mutuncin mahaifi na a gaba na ba okay shi uban naki yafi mijinki ne miji mu wani miji bani da hadin jini da kai ko guda daya balantana auratayya saboda mahaifi na ya riga ya fiye min komai a rayuwata duk wani masoyi da ka sani wanda yake soyayya da ni a fadin duniya wallahi bayan shi ne ba zan dauki wannan wulakancin ba kaga malam eh saka Allah an je ka waje ki ma ki bi shi kuje kuje malam wara ka bude baki ga kada ma amma sata kai ka ga ya mana yanzu kuna ina shikenan ga annan zuwa ya ake ciki Rukayya dan Allah zo mu ji hira kana wani wani waje yanzu ina za ku je Hajara dauki umma ki kai ta gida yanzu nan mu ma za mu je mu dawo sai kin ga ya min inda zaki je umma duk kokarin da nake yi in dai ga baba ya fito daga wannan halin da ya shiga kake da munin da ba da jimawa kadan ba zaki ji abin da ake ciki mu ji rukayya amma dai da kin ga ya min inda zaki gaskiya umma kake da mu ji Alon gungun ba hankali kai wa'annan mutanen su gane munafin su karka da Bilal ba za su taba ganewa ba so an yi dan audu kana ganin abin nan zai yi kuwa ka kwantar da hankali ka tsaya ka ji zaka sha mamaci shikenan fara ba da tafaddal bashakura bismillah masha Allah ku masha Allah ku tafaddal mashkura sumayya me kuma ya kawo mu nan alkhairi mana alkari ya kawo ku ƴaƴana tafaddal mashkuran ku shigo mana kai sanin ku zuwa ƴaƴana dauna bismillahir rahmanir rahim kai sanin ku ga su sun iso masha Allah hallo Hello. Ya ake ciki Aaron? Bai kamata mutumin ne ya ƙara kwana a Selba fa. Me gida ya kammala komai tun daga sama yanzu kira kawai za a yi. Okay. Eh sai kuma abu ɗaya kadai da ya rage mana. To yanzu me abin yi? Wani wani dalla. Ga mutumin ki Bilal. Hello. Hajara. Na'am Bilal, ya ake ciki? Yau da ba zai fito. Amma sai mun gama da wanda yake zargin sa. Okay. Yanzu ka muna hotel. Mun biyo Sumayya. So muke mu ji mai dan audu zai bukata. Good. That's very good. Allah ya taimaki mai gida. Sannan kuma mu ga mai gida. Ya san me zai mu juma. Ya janye butunsa kuma ya karaita maganar baki daya. Okay, sai an juma. I'll call you later. Eh. Ni aminin mahaifinki ne. Mahaifinki baya da tamkata duk duniyan nan. Saboda haka wannan abin ma da kika ga na dage na tsaya na yi ruwa na tsaki taimakon sa nake. Ni din nan ni na roƙi jume
da yayi hakuri ya bar wannan magana kada ya nemi diyya akan ta saboda yanzu idan ya ce zai nemi diyya to fa diyyar rai miliyan 129 ce naira shine na bashi hakuri gashi nan tabbas haka shi ya roke ni da kyar na'amci tabbas dan Audu kana son Rabi gaskiya kana kaunarsa to kinji saboda haka abinda nake so dake shawarar da nake badawa ko ba haka bane wannan dai na san Aminu yake ce ba ki boye mata komai ko ba haka ba ku kunkun gaki maza duk yadda zaki ki hadu kudi ki kawo sai mu je akai wa alƙali ga na gashi ya gaya masa ya yafe in ya so sai shi alƙalin ya juye shari'ar dan a sake shi ha baba abu dan Audu miliyan 20 ai yayi yawa ai mana rage mana yarinya diyar rai fa ake magana fa miliyan 20 din ce zaki ce wai ta yi yawa magana fa ake yi fa ta fiade da kisan kai ha Allah bar maganan nan bashi miliyan 20 ko kun ga ku ba mu awa daya yanzu nan za mu je mu damu kan mu shi na san wannan kawarki ce baki da abin da kike boye mata to ke idan naira miliyan 20 tai miki yawa mu yatta mu ai ba fakiriya bace ko ba haka ba wai ba zani ma Allah tuba tana iya dan doro min yan miliyan 5 akai a matsayin nima nawa ihsani saboda wannan miliyan 20 din ga me su shi za a ba mu ji mu da muna zuwa yawa ai sauri do Allah Bilal, here they are. Okay, let's follow them. Wait. What is quiet again? Okay, follow them. Let's follow them. Sha'anin sauna da bakar wala babin bashi. Na so ki gaya min menene nufin ki akan mu. Tabbas ina da manufa akan ku umma. Eh? Eh. Amma manufa ne na alkhairi. Wani alkhairi Hajara? Babu zancen alkhairi a cikin wannan manufar taki. Kina fita kina amsa waya ba a gaban mu ba? Ina so ki gaya min wai shin dan Allah me kike sakawa? Umma. Ban shigo gidan nan don in cutar da kowa ba. Na shigo ne da ƙarya kike yi Hajara Ki shigo mana gidan nan ne a matsayin masoyiyar Sumayya ki zo yau ki zo gobe har kika samu dama kika shiga jikin mu Ni dama na dade ina zargin cewa lalle akwai walaki gora a miya haka nan kika fado mana gida wai ke a matsayin masoyiyar Sumayya to masoyanta nawa ne a waje Umma wallahi karki ji dar aranki a kaina ki jira ki ga abin da zai faru nan ba da jimawa ba menene zai faru ga yamin shi ina son sani baba rabe zai fito nan ba da jimawa ba waye zai fito da shi wani bawan Allah ne yanzu haka ana kokarin fito da shi shi wanda ya shirye tuggun da yasa aka kama shi shi ma insha Allah zai shiga hannun hukuma ina son sanin waye wannan mutum umma kar ki damu da sanin waye wannan mutum kawai ki shirin tarban baba rabi biyar shida bakwai takwas tara goma ba fi mishkila kuɗi fa sun cika bai hadda la'ada ta naira miliyan uku ko garin ya alewa ki albarka sabayya amma don Allah don annabi ka cika alƙawari da Allah ya rike amana. Haba, haba Sumayya. Wannan abin fa yi wa kai ne. Ai na gaya miki da ni da Rabe tamfalwa da ƙani haka miki ko da wanda lokaci.
Waye? Room service ne. Ba ma bukatar komai ai ba mi ba abin da muke da bukata. To police ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. You are under arrest for blackmail. Ke kika kira su ko? To wallahi tallahi kin jawo kanki. Dan wallahi sai an rataye rabe. Eh, Allah wallahi kin ji na ga miki. Sai kuma wallahi sai duniya ta ji abin da yi. Ni fa ba ruwana. Allah. Wallahi ba ni na kira su ba wallahi tallahi ban san waye kira su ba. A'a, kun ga dan Allah dan annabi ku yi hakuri. Wannan dai ba mai laifi bane. Dan Allah ku yi hakuri ku bane da shi kawai ku tafi ku kyalewo. Ki hakuri ajiya. Ba za mu iya dakatar da wannan aikin ba. International assignment. Amma ki sani cewa ko sisin ki ba zai ciwon kai ba. Kaga, ni kama bari bana son kudin amma ka banni da su dan Allah ku tafi. Sajan. Yes sir. Sami anko. Ha, ya dillali zai ce yafe mai kai ya yafe. Kai kuma dillali ka ce kai baka abin nan ba. Saboda Allah dan nan ba. Ofisa. Ba gama da can nan ba ofisa. Sai la. Ofisa. Yes sir. Zo ka sa ɗayan anko. Ah, ofisa. Wannan dai shi muka zo. Ban da shi mu ne zamu tafi da shi. Okay. To yaya za a bambanta ni ma a tafi da ni din mana. Corporal. Yes sir. Come and carry the money. Yes sir. Kai. Officer. Kai, to ina kuma za ku da kudin. Barin bu kudi zo kai. Hai. Mato wai ina ku kai Juma ne wai ina ruwanka yanzu Juma baya tare da kai to ni fa mutumin nan fa da Allah shige mu je officer ni fa mutumin da ya kisan kai fa yi fa da fade ni fa taimako kawai nake yi fa dan Allah ka huce mu je in mun je can za ka yi duk wannan bayanin naka ka adana bayananka amma wallahi tallahi ya kamata gudu ku abin nan ni wallahi ban ce abin nan taimaka abin nan ka kwantar da hankalinka ka ji ko eh ka kwantar da hankalinka babu abin da zai faru mu je mota dan Allah dan ku rufa min asiri ku banna koma Lagos baba Juma kai hakuri za ku koma Lagos kuma za ku koma da abin da ka zo nema Sumayya ku hakuri ku je gida an ji ma insha Allah babura ba zai dawo me yasa ka kira sunan mahaifina da baba ni talakanki ne amma ku hakuri ku ci gida insha Allah zai dawo gida kuma babu wanda zai san abin da ya faru mu je mota to je to to ga shi da bridge ci gashi gashi baba taimakon ka zami wannan mutumin da muka raba ka da shi azzalimi ne ba lalle ka koma Lagos da ko 10,000 ba wani da gaskiya baba dan gaskiya ne saboda dan Audu zai yi maka sharri a kama ka anan kuma kaga ba za ka ganin wani iyalin ka ba kuma yi gudu da kudin tabbas wane ne ku ban san ku ba ya kuke so ne muku a'a kai dai zaka faɗi me kake so ai ma saboda umarnin da aka ba mu kenan me kake so ai ma faɗi me kake so ai ma a rayuwarka kamar me ban fahimta ba misali yanzu kana da gidan kanka ba ni da gida ko fili ba ni da shi haya nake yi kuma a shekara ma da kyar nake samu na biya kuɗin ɗaki daya to ka gani yanzu ka faɗi inda kake so a faɗin ƙasar nan wani irin gida kake so a ina kake so ka faɗi mota da kake so ka hau wace irin mota ce kuma sannan kuma za a ƙara maka da naira miliyan 50 a duk akan menene haka
dan ka samu saukin kadira da ta faru da kai har ka tarsa ranta kawai a'a ba kawai ba muna so ka wanke rabi daga laifin da yake kansa na wanke rabi ta yaya za mu je da kai police station za ka fada musu cewa kazafi ku kai masa sannan kai ma bayin ka bane dan audi ne ya saka komai kai ma ya ja ka a ciki kuma yanzu ka zo ne ka fallasa gaskiya domin ka wanke rabi in kai wannan ka ci duk abubuwan nan da aka lissafa maka idan kai haka za su kira bi kuma ba za a kama ka ba a ƙarshe tare za a yi maka kuma taren ma za a biya maka to da gaske dai Hafsi ta mutu kuma Rabe ne sanadiyar mutuwar Hafsi ta a'a baka tabbacin haka kai dai dan audi ya ga maka kuma ka yarda to idan aka je kotu aka ce kawo sheda kana da wannan shedan kaga kai dai kai abin da aka ce maka daga nan ka je ka ci tunne ka da tsinke da gaske za ku ba ni gida kuma ku ban mota kuma ku ban miliyan na kuka ce baba kudin ka miliyan 50 kuma yanzu nan ma za mu je a ba ku kudin ka to Allah ya taimaka Allah ya taimaka Sumayya amma kin gane ɗayan mutumin nan kuwa wanne daga ciki kenan wannan mai zubin inyamuran mana shine fa mutumin da muka haɗu da shi a shopping complex wanda muka zaci shi ya biya mana kuɗin kayan da muka siya na gane shi kai shine bisu muje mu bisu ina ai sai riga san mana nisa ko mun bisu ba za mu gansa ba to amma riga yi wasu wayewa'innan mutanen ne waye su waye sani ko waye shi a ranka yi daɗaita I think lokaci ya yi da ya kamata ka bayyana kanka yes lokacin ɓoye-ɓoye ai ya wuce kada ki damu Hajara a yanzu haka ina shirye-shiryen tafiya airport domin dawowa Nigeria insha Allah za ku gani ba da jimawa ba sannu da kokari na gode okay sir thank you very much sir na gode Allah ya sa manin raba gardama Banuwem! Dama an ce munafikinka na gindinka. Waye da bakar dama? Waye! Waye gaya mun ba? Arji. Da bakar dama. Waye da bakar dama? Da inda ya shiga tunda zai ga number wayansa ga kuma wayaki a hannuna dole zai fito kowa ya shi wallahi munafika algunguma kina nan shiru-shiru ko kallon ki ba ai ashe ke ce munafikar da ki take hada murgima da matata wadda nake so a duniyar nan ashe ke ce munafikar da kike hada murkici da kowa a cikin gidan nan dama Bahaushe ya ce munafikinka na gindinka wallahi ko ki gaya min kowaye ko kuma wallahi zan dauki mataki dake muna a cikin gidan nan wanda ke cikin gidan nan ba bai sai ka dauki ba wallahi waye da bakar dama ki gaya min waye da bakar dama eh kin ga abin da nake gaya miki ko ku san wanda za ku rika jawowa a cikin gida su rika zuwa wajen ku suna zama da ku wallahi sai nayi maganinki sai nayi maganinki sai ma naji asali daga ma ina kika fito har kika samu kika shigo gidan nan waye da bakar dama sai kin nemo min inda yake sannan kuma sai kin gaya min ina zan je in same shi ai na yake
inna lillahi Farida, Farida ko cikin ne. Kira Umar. Hello Umar. Na Allah kai sauri ka zo jikin Farida ya tashi. To. Assalamu alaikum. Jikin nata ne kaga ta shigo? Kaga dai jikin ta ne tun dazu ya tashi na rasa yanda zan mata. Laifinki ne dama na ga miki. Cuta daban magani daban kike. Inda maganin yake daban inda kike daban. Mallam Abdulrazzaq dan baiwa mai gokiya da ikon Allah. Shi kadai ne wanda ana kiran shi aka ga masa matsalarta. Kowace irin matsala ce in ma jifa ne in ma aljanu ne in ma sanmu ne kowane irin matsala ne ana ga masa sake gani. Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwo in nace ka kira Mallam Abdulrazzaq din nan kana da numban da zaka kira shi ne? Lambar sa ai ba ta da wahala. Ga taran afina fine. Ni ma nan dauka. Ga lambar nan bari ki gani. Assalamu alaikum mallam. Mallam wannan ita ce. Lafiya na ga mutane? Alhamdulillah. Umar kaga ikon Allah? La ilaha. Ai wahalar da kanku ko kai. Da kun sani da ma ba ku kira ni nazo ba. Da waya kawai za ku kira duka ni zan je yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mutu aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh wannan baiwa haka Allah ya yi min. Gaskiya ne alhamdulillah Allah mun gode maka ni ma na tabbatar da haka. Wannan kadan kenan daga cikin aikin Mallam Abdulrazzaq dan baiwa mai gokiya da ikon Allah. Kin ga zai gidi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala bai taba saukar da wani ciwo ba. Bace sai ya saukar masa da magani ko wani irin ciwo. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi ruqiyya. Dan haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruqiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sam ko jifa, kamban baka ko aljin, to ya shakurin mansa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Sheikhun Malami Abdulrazzaq dan baiwa. Ni ne Mallam Abdulrazzaq mai ruqiyya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljini ko matsala wanda mutum bai san ko menene ba, to ya dauki lambobi na waya kawai zaka buga ya rike wayar ya gaya maka abin da yake damunka. Sannan kuma ai karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka. Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah wannan baiwa Allah ne yayi ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Inuwa Ilyas. Sunana Dr. Muhammad Sani. Wannan cibiyar ta mu tana bunkito muku magunguna ta karkashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiyar ta mu ta Aliyu tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani Aisha an warki. Ina masu fama da matsalar istimlai wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a cikin dan adam kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taba kwakwalwar dan adam. Ina masu fama da matsalar sanyi domin shi sanyi sunansa ne daya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai rike baya backbone, akwai na mara infection, akwai na kashi rheumatism, akwai na guiwar joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea. Ta fannin masu fama da ciwon kuma ciwon hanta ABC. Ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma. Ina masu fama da tsohon kariya ko tsohon targadi. Ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyambon ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye. Ina masu fama da matsalar ciwon tsagin jiki ko ciwon daji ko kuma matsalar ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka. Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzabin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure. Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu. Cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har izuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu dora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah. Za ku samu babbar cibiyar a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan Man Total, Royal Two Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Benin, shago mai lamba 5B. Za ku samu reshen mu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a MMC Junction Bardawe
AU Faruk Boutique Saman Bene Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a fadin duniya a kasar Niger muna Maradi Kudu da masallacin Jingine sannan akwai Albishir ga yan kasar Niger cikin garin Maradi zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin musulunci lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani su ne na kamfanin Cibiyar Al-Yusra wannan account number da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyar mu ta Al-Yusra Islam Medicine idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu bane cibiyar Al-Yusra tana alfahari da labari